ya Ali Baba, ya Ali Maula, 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 ya Ali Baba. Tun na rike kaunar Ali sirrina, zaman isa mai gaskiya muradina. Kowa ya bi gali zai dacewa, kowa ya zo a gare ka bai aibu ba. Ya Ali Baba, ya Ali Baba, yau salati gun Rasul zabina, sirrin wara Mahmud da hasirina. Ni na rike shi Rasul da jarina, kowa ya so Mahmud bai aibu ba. Ya sirrina, ni na rike kali kai nake kauna a zuciya, ni na rike muradina. Mola Ali ka taimake ni tsarina, ina gidan Mola Ali ya Baba, ya Ali Baba, ya Ali Maula ne sallama, kullum isa gare ka nake hamdala. Kai ne kadai gaba ni na tutiya, ga rayuwar Aliya sai ta bada, madadin isa Aliwa kara mana. Mai sallama gare kai na tutiya, Maula Ali me ke da samaniya, kai lamuni gare ni ma biyaniya. Iliya badan gidan mika na zaka, madarin gida mai yabo a gurin mai maka. Ka bani tallafi da wuce tsaunuka, in taifo gare ka Ali na hamdala. Kowa in yabi ka Ali yana hamdala, sirrin rayuwar mu Ali a saita mana. Ne sharraka Ali ya kare mana, mai cutuka Ali a yaye mana. Daganin rayuwa Ali a gyara mana, daganin sharraka Ali a zare mana. Mola ya kai nake nema, sirrin isa da alfarma, wanda bi kaza ya sha fama, wanda bi kaza ya kwana jagima. Kai mana Ali kai ta ba mu Ali, sirrin rayuwa Ali kauye, wadadin sirrika na rabbul hayyu, karrari Ali ya karrari. Maula na ga danga kusar yaƙi, lamarin na ga kawo sai mai mulki. Maula na Ali na gaishe ka, a gaban na faɗi ba zan duka. Na na uwar uwa gare ki na leka, ni na gaida ke ina ƙarawa. Kowa in ya bi ki zai dacewa, wanda ki na zai tabewa. Na na ki taimaka ki bani kulawa, daga sharri na ayi karewa. Na na ina san ki na san ki, ki mun tallafi da hannunki, wanda bi ki baya yin raki. Na na ki taimake ni ya nana, ni da ke nake yabo babba. Ya gazo da annabin Allah, a madanin rayuwa tuko jumla. Nana rayuwa cire matsala, mai yin sharrika hana su wala. Ya nana, ina na gaida ke batula ce, sirrin rayuwa matsira ce. Kowa ya rike ta ya dace, kowa ya guje ta ya goce. Nana ki bani taimako nana, nana na ce ya nana, nana kadai ya samu radina. Nana, ya nana, nana ki bani tallafin ki, ya abada ina gidan ki. Ni dai na riko da sanki, na rike can Imam Aliyu, Baba Ali Ali zaki, nan shi ne miji a gunki. Ya Mola ya Ali madafata, ni dai na rike ka Ali matsirata. Ya hanyar isa Ali madafata, Baba Ali san ka ni na rike ya Ali. Ne na ku an bari ka dan gitsa ya Ali.